kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin. Madugu da ya uzura mu. Madugu. Madugu. To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna. Madugu! Ni ne sarkin area nan gaba da. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa. Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaran Madugu. Iya maza kadai nake bukata. Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana. Dai haka. Ku fa jami'an tsaro ne. Yayi fada da hukuma, yayi fada da gwamnati. Amma duk yayi fada da duk wani mai fada a ci. Duk menene sanadiyar faruwar waɗannan abubuwa? San zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci. Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka dage. Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes da Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah. Allahumma salli ala Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sama. Daga fitowar rana zuwa faduwarta. Lalle suna shafe labarinsa. Na baka daga nan zuwa awa 24. Ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP bindiga? Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.